Assalamu alaikum jama'ar duniya, ya kuke ciki, ya aiki, ya kowa da kowa. Yau kuma muna tafe da wani sirri na maganin aljanu ko in ce maganin iska kenan. Idan aka ce wannan iskokai suna buge shi yana faɗuwa, a rasa gane kansu. To wannan addu'a za a yi amfani da ita ne insha Allahu. Kamar yadda kuke ganin ta haka, in aka yi amfani da ita, to insha Allahu za a gane daga inda wannan iska yake. Idan ture ne, idan ma meye, to duk za a gane. Ana karanta wannan addu'a ne ƙafa bakwai. In aka karanta ƙafa bakwai, sai a tofa a kunnensa na dama, to insha Allahu take za a ji yana magana. Wannan addu'a ita ce Bismillahirrahmanirrahim. Ajim, alja, aljami, ajim daini, alimi, barsini, aljami, hashadu hashwa, hashwa, hashatadu hayyar, wahaila, wahana, wahafura, wasadda. Insha Allahu za a karanta wannan addu'a ƙafa bakwai, sai a tofa a kunnensa na dama. Ana tofa insha Allahu nan take zai fara magana, zai faɗi daga inda yake. Idan turo shi aka yi, zai faɗa. Idan a wani guri aka ɗauke shi, to insha Allahu duk zai faɗa. Wannan iyakar rage na wannan addu'a. Ƙafa bakwai ne kuma gashi nan. Izinin wannan addu'a shine a taɓa mana subscribe. Duk wanda wannan shine sabon zuwansa na wannan channel namu, ya taɓa mana subscribe da liking, sana a taɓa ƙararrawa domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Muna godiya sosai sosai.